Tauraruwa Arewa TV ta ku ce ku danna mana subscribe da ƙararrawar sanarwa. Akwai abubuwan da suke faruwa, da ɗan kwana biyu suna faruwa, amma ba ni da ina jin kunya in fito nemi taimako. Banda haka sabida yadda reputation ɗina yake a Arewa da yadda mutane suke gani na, so most at times I prefer in show ko mene ke faruwa. So ya kai wani stage ne wanda dole in fito in yi magana, sabida in ban yi magana ba zan iya wayi gari banda inda zan je nemi taimako. So na yi duka abin da na san ya kamata in yi. Wannan ciwon da kuke gani namiji ne ya yi min, da sunan saurayi na, mu haɗu da shi wajen wata 3 da ya wuce. Ya ce zai aure ni. Na yi magana a gidanmu da sauransu, sai na yi noticing yana da wasu halaye inda nake jin tsoro, kamar in ran shi ya ɓace zai fara faɗa, ko kuma abin da bai kai ya kawo ba. Banda hakan nan akwai da wasu halayen da yake yi wanda irin is questionable. Na zo na realizing kamar ɗan daba ne. So ni dai na san da cewa yana aiki wa'annan masu tare motoci akan hanya, road safety, but ban san da cewa kafin ya fara wannan aikin ɗin shi ɗan daba ba ne. So da na zo na realizing ɗan daba ne, sai na gudu, na bar inda nake zama, na tafi kudu na je na yi zamana, saboda ya rabu da ni. Na bar gida na wajen wata 3 ba na nan. So da shike ina karatu, dole in kara dawowa, kuma business na yana Arewa, dole in kara dawowa. Ina dawowa ban san waye nake gaya mishi ina gari ba. Yana ji na dawo, the next thing kawai sai ya kama hanya ya zo ya fara bada haƙuri. Ki yi haƙuri kaza. Ce to shikenan, ba komai, na haƙuri. Amma ka daina kusanta ta yadda kake yi, sabida ina ɗan so ka bani space kaɗan. Kullum kana zaune a gidana kamar ni matanka, kuma relationship muke yi, hankali na baya bai kwanta ba da faruwa hakan nan. Ka ɗan bani space in samu. In na ce akan cewa bani space, sai fito ya ce akan cewa zai kashe ni. Wannan maganar da nake din nan ina da shaida na. Ya sa 'yan daba su ta kira na, suna threatening dina akan cewa za su kashe ni. Ni kuma ina kokarin avoiding kar koma ne yake faruwa ya fito kan social media, kar duniya su sani ne ko ga abin da yake faruwa. Ina ta kokarin avoiding, sabida ina jin kunya, ba su kowa ya sani akan cewa ga abin da yake faruwa. Ina ta ɓoyewa. Wata rana zai zo gidana
karfe 2 na dare, karfe 3 na dare ya zo ya daga hankalin makwabtana a cikin gida. Suka dinga yi min magana in bar gidan, in tashi, in bar gidan. So ce akan cewa ma ni zan bar gari, zan koma kudu da zama, ba zan iya zama arewa ba kuma. So ranar na fara avoiding din shi, na ce mishi kare ƙara zuwa gidana because ya fara ɗaukan number mutane a cikin wayana yana kiransu, yana musu 419, and ni ina ta rufewa, ina ta yin shiru. So the last one day da na zo na yi discovery na hakan ɗin shine sai na ce mai akan cewa kar ya ƙara zuwa gidana. Da ya mai text na gaya mishi kar ka ƙara zuwa inda nake. Karfe 5 na safe sai gashi na a gidana ya zo ya fasa min kofan falo.